Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu na darasin koyon kwamfuta, wato bidiyo da muke yi akan darasin koyon na'ura mai kwakwalwa, wanda a bidiyon mu da ya gabata na baya mun yi bayani sosai akan abubuwa wato na farko a kwamfuta da ya kamata mutum ya fara sani, har muka gangaro inda muka yi bayani akan wato start menu, wanda mun yi bayani sosai akan start menu. Duk abubuwan nan da suke a cikin start menu sai da muka yi bayani kowanne, duk da dai windon ya bambanta da wancan amma duk kusan irin abubuwan guda ɗaya ne. Wato shi ma wancan a Windows 10 ne, so wannan shi ma Windows 10 ne amma da ɗan bambanci. So a last video idan ban manta ba, wato bidiyon mu na ƙarshe da muka yi na darasin koyon kwamfuta, mun yi bayani ne akan waɗannan abubuwan na cikin settings, wanda kowanne sai da muka ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya muka yi bidiyo akai, muka faɗi amfaninsa da kuma yadda ake saita duk wani abu na ciki da dai duk wani abu da ya kamata daidai gwargwado. Mun yi bayani akan waɗannan items ɗin, ko in ce waɗannan abubuwa na cikin start menu. So insha Allahu a bidiyon mu na yau kuma za mu yi bayani akan wannan abin na ƙasa, wato wanda ake kira taskbar, wanda shi kansa start menu ɗin yana ƙarƙashin sa. So wannan shine muka ce muku start menu, so gaba ɗaya wannan line ana kiransa ne taskbar. So yau bayanin da zamu yi shine zamu yi bayani akan abubuwan nan da suka shafi wannan abubuwan da suke a ƙarƙashin shi wannan abin da ake kira taskbar. Sannan kuma muna ƙara roƙon ku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ya daure ya mana subscribing, sannan ya taba mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu, sannan ai mana liking, saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. So shi wannan wato taskbar ɗin nan ya kunshi abubuwa kamar guda 6 zuwa sama a ƙarƙashin sa, wanda akwai wannan na farko shine start menu, sai kuma akwai quick launch, wato a wasu windows din za ku ga akwai wani guri da ake rubuta quick launch, wanda kana shiga in ka taba shi zaka ga duk abubuwan da ka bude. Sannan kuma akwai taskbar buttons, wato waɗannan buttons din da ake fito da su a cikin taskbar. Sannan kuma akwai toolbar, wanda shi ma option ne kuma yana nan a cikin taskbar, wanda shi ma a boye yake, kai zaka iya fito da shi, shi ma duka yana ƙarƙashin abin da ake kira taskbar. Sannan kuma sai wannan ɓangaren na ƙarshe wato notification. So insha Allahu za mu yi muku bayani akan su a gurguje saboda kan bidiyon ya tsayi. So wannan na farkon nan daga nan gefe, wato shine wajen search kenan, shine wajen search bar, wanda idan kana son wani abu a cikin kwamfutar ka ko kuma online, so zaka iya zuwa nan ka tafa sunansa. Idan yana kan system ɗinka automatically za ka yi satin, za a kawo ma shi inda yake, sai ka shige shi direct. A misali kana so ka shiga settings ɗin kwamfutar ka, kana ganin kamar settings zai baka wahalar shiga ka nemo shi, kawai sai ka rubuta shi a nan. Ko kana son ka shiga hotunan ka, ko kana son ka shiga duk dai wani abu da ka sani kana so ka shiga a cikin kwamfutar ka, ko wajen network settings ko wani abu, so in ka zo ka rubuta shi a nan automatically za ka gan shi yayi adhering, kawai sai ka taba shi. Sai kuma wannan abubuwan su kuma su ne kamar wato abubuwan da ka bude, ko kuma abubuwan da ka saba budewa, ko da za ka gansu su ma. So nan gaba ɗayan su za ku ga wato application ne, wanda idan ka yi installing ɗin application wani lokacin zai tambaye ka idan kana so ya zama a taskbar. So idan ka yi ticking ɗinsa kana so application ɗin ya zama a taskbar, to shine zai fito nan gurin direct. So wani lokacin kuma za ka ga akwai application da ita computer ta san ana da buƙatar hakan, kawai za ta babbar su, kamar waɗannan kun ga wannan ɗinnan, kamar in kana so ka shiga cikin file explorer ɗinka kana taɓa nan za ka shiga. Ita kuma wannan browser ce wacce take ita ce ta kai wato Microsoft Edge. Sai kuma nan wajen store ne, wato Microsoft Store, shi ma yana kan taskbar. Sai kuma wajen mail, sai kuma nan wato application ɗin da ka buɗe duk za ka ga gansu a nan. So da running application ɗinka da wani application da ka buɗe duka a nan gurin za ka gansu. So sai kuma nan filin shine wanda in ka buɗe wasu abubuwa za ka gansu. So sannan kuma za ka iya taɓa right click, in ka taɓa right click za ka ga abubuwa da yawa, kamar wannan toolbar ɗin da na gaya muku kun gan shi nan. So za ku ga a ɓoye yake, amma in ka taɓa right click zai fito. Za ka iya fito da address, a misali kana so ka fito da address a nan kana taɓawa, kun ga ya fito. So za ka iya ƙara address a nan gurin. So waɗannan items ɗin duk abin da kake so ka ƙara, link kake so ka ƙara, gashi nan ga sanan dai za ku gan su da yawa. Duk abin da kake so ka ƙara za ka gan shi a nan. Idan links kake so ka ƙara, idan kana so icon ɗin desktop ɗinka ya fito, ko kuma desktop ɗinka shortcut ya fito, ka gani za ka iya sa shi.
so abubuwa da yawa duka zaka iya shigowa ta cikin nan gurin sai kai adin ɗinsu idan kana so su fito akan tax bar ɗinka. Sannan ga wajen search wanda kun ga already daman mun fito da shi, zaka iya ɓoye shi kuma zaka iya fito da shi. Sai kuma nan wajen news and interest shi ma duk gashi nan. So waɗannan duka items ne waɗanda wasu a rufe suke wasu a buɗe, zaka iya fito da su kan tax bar ɗinka, za kuma ka iya ɓoye su. Sannan kuma akwai tax bar settings wanda za ku ga gashi nan a nan gurin, in ka taɓa shi direct zai kai ka cikin settings ɗin kwamfuta ɗinka. So duk wani settings da kake so ka yi a tax bar ɗinka, da abin da kake son buɗewa da abin da kake son rufewa, duka zaka iya amfani da su a nan gurin, zaka iya fito da su. Sai kuma idan kana so ka yi unlocking ɗinsa, kun ga yanzu tax bar ɗina na yi locking ɗinsa. So idan na yi unlocking ɗinsa zai zama zan iya mayar da shi duk inda nake so. In ka sa mouse ɗinka a kai, kun ga na da shi can ɓangaren. Idan nan ɓangaren ma nake so na da shi, kun ga na da shi. So in kai dragging ɗinsa ko ina zaka iya kai tax bar ɗinka, daga ƙasa zaka iya mayar da shi gefe ko gefe, duk inda kake so ka mayar da shi zaka iya mayar da shi. So wannan kenan. So bari na ƙara locking ɗinsa saboda bana so ya rinka motsawa. So sai kuma nan ɓangaren notification za ku ga wani aro a nan, shine wajen wato hiding notification, wato duk wani abu da kake so ka gani wanda automatically yana running akan computer kuma baka ganin sa, to in ka shigo nan gashi nan shine ake kira show ko a hiding icons. So sai kuma nan wato wajen meeting ne, wato idan kana da wata software da kake chatting da ita zaka iya shiga automatically. Nan kuma microphone ne, nan kuma wajen battery ne. Duka waɗannan abubuwan gaba ɗayansu ana kiransu notification. So duk dai zaka gansu wajen batir ɗinka, kaga batirinka nawa ne. Sai kuma wajen internet, in kayi connection na internet zaka gani a nan. Sai wajen ƙaro volume, kana so ka ƙaro volume ko ka rage. Sai kuma wajen agogo, sai kuma na wajen notification ɗinka, in kana so ka ga wato in kana da notification a computer ka zaka shigo nan ka gani. Sannan kuma ga wasu abubuwan nan. So waɗannan abubuwan da kuke gani duka suna ƙarƙashin abin da ake kira tax bar. So gashi nan wannan shine tax bar ɗin, tun daga farkon nan gurin da aka fara da start menu, da wajen search ɗin nan, da kuma wannan toolbars ɗin nan, da kuma waɗannan da ake fito da su settings ɗin nan na toolbars, da kuma wajen notification ɗin nan. Duka waɗannan abubuwan suna ƙarƙashin abin da ake kira tax bar. So a yau wannan bidiyo, a yau bidiyon mu kenan da muka yi akan wato bayani akan abin da ake kira tax bar. So insha Allah lokaci zuwa lokaci za mu ci gaba da kawo muku wato bidiyo akan ita wannan kwamfuta, ko in ce darasi na kwamfuta, na'ura mai kwakwalwa kenan. Muna sosai da ƙara mana ƙwarin gwiwa da kuke yi, musamman akan bidiyos da muke kawo muku na wannan kwamfuta, ko in ce na na'ura mai kwakwalwa. Muna godiya sosai. Sannan insha Allah za mu ci gaba da kawo muku bidiyos akan ita kwamfuta, tunda mutane sun nuna suna da bukata. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku bidiyo akan wato darasin kwamfuta. Sannan har ila yau muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan a yi mana lakin, saboda lakin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Sannan a yi sharing ga sauran mutane. Mun gode.